محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله تجاني وعن خليفته صاحب الفيدة مغناطيس القلوب سر الأقطاب ممدهم وقدوتهم بلا فهر على وهو أبو إسحاق الحاج إبراهيم إنياس أحباب الرسول أشاق النبي حول هذه الحضرة العظيمة حضرة المولانا الشيخ عبد الله ميكانو جلو تحت قيادة مولانا الشيخ بجميع المراتب المتفنن الملقب بشيخ مالا فرزاده الله الكرامة وعني نفسي وإياكم لعودة هذه الجلسة العظيمة جلسة التفسير القرآن الكريم. وقبل استمراري إلى أي شيء إنني أرى من المستحسن أن أقدم إلينا طرا تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض رجال نصيب مما اكتسبوا والنساء نصيب مما اكتسب واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليم. نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ubangiji madaukakin sarki a irin waɗannan ayoyi yake nuna maka kuma ainihin hasada da kishi abu ne wanda yake bai dace a akidar dan adam ba, shine yake cewa wala tatamanna ma faddalallahu bihi, kada ku yi ainihin bai dace ba'dakum ala ba'd, wato kada ku yi burin ma samun dukkan wani abin da kuka san cewa faddalallahu Allahu tabaraka wa ta'ala shine ya fifita ba'dakum sashin ku bihi da shi ala ba'dan a bisa sashi. nazalar wannan aya ce ta sauka lokacin da ummu salama ta ce cewa laitana kunna rijalan, ina ma a ce mu dinnan mata, wato mata ne. ummu salama ita ce mai cewa wai ina ma a ce mu ma mata ne, fajahadna sai mu je mu yi jihadi wa kana lana mislu ajral rijali, sai ya kasance ainihin mu mun samu tarayya a cikin maza wajen samun ladan da suke samu na jihadi. fa nazala sai al'ayan ta sauka inda Allah ya ce wala tatamannau, kar ku yi burin samun ma duk wani abin da kuka sace na faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'dan. Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya fifita sashi a bisa sashi min jihatid dunya, ta fuskar duniya aw addini ko ta fuskar addini, la'alla yu'addi ila tahasud, domin kar wannan ya bayu zuwa ga ainihin hasada wata bagud da kuma ainihin kiyayya. lirrijal yace kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya yanki wani nasibun, wani irin lada, rabo na lada lirrijali ga ainihin wato maza min maktasabu, saboda ainihin abin da suka aikata bi sababi ma afa'alu jana min jihadi, in sun yi jihadi wa gairihi da waninsa. walin nisa'i haka kuma mata ma ba a basu a baya ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya ije musu nasib, wani abu na lada wanda za su samu idan suka wato min maktasabna, idan har a cikin abin da suka sururutar min ta'atin daga ainihin yin biyayya ga Allah, aw min ta'ati azwajihinna daga yin biyayya ga mazajinsu, wa hifzu furujihinna da ainihin sare alfarjinsu. na'am wala tatamannaw ndumana na tamna choma wa bono ta kadama ainihin tam kanza a cenye ban kan ko fita shiyen banyel da tala hasadana kashir jalinsina kashir putuana da ma ko ne shi abanyel ma shi abanyel bonle ta ka ben suna na on tuma dan garmun ne shamma domin na on son won to ma won ne da annawa won ne sahlana won bakira won min namda won kura won min tira lizalika kana yana a la tatamannaw ma fadala Allah ba'dakum ala ba'd. mide ki tam kan za ki kore chanti ya gwalla ki burza kar kunyala ma fadala Allah ban shana wonna tamna wa falala pun wanzanti ba'dakum yashaba ala ba'dan in kabdun bashaba nyen min apiyen yina ntabo Allah yijan America yijan England yijan China ka won ben ntinye yiya point tamale
kayin kana ta malla shop zaini shop ma ba a hayar mai zai azashi mal kayili kar kon konye arziki da bashare na an zan sa wa zan ba sha zan ta nyin ba za ba tole wan ayoma dalilan zai kana wannan tanan sassan yala din da an shalka umma salama annabi sallallahu alaihi wasallama wa fa ko kullere mujahidin annabi sabi na mabincin tuturu to kan yalla da sham ko ce na wai dai ko nan ka tabala wai na zo na yi da ku ce ka tan yadda babba da so lara kam ka dabba ko far da ka chatta na ma kan bana an cika ayo ma kam sasalla wala tatamannu ma fadala Allah bihi ba'dakum ala ba'd mira ka tam kam za ki sure yi kore karcan inta yi gwalla ban shana wannan tamanna tabgi puni shana la dar zama ka dum bai barakainin ku ban lir na wayin lir la dar zama lirrijal nasibun mimma iktasabu wa aqad li nasibi labo shardan karkul dome lirrijal karnya dabbazo mimma iktasabu zancan ban shaban tumnina walin nisa'i lalan lan ya pa go sa babban malbadin nasibun ballabo shele lalan labo ma kana wannan taladin ya batarle wazan somba min maktasabna karnya ban shabi bole biyan yami na'am min ta'atin azwajihinna amma yinin pabon yirele yace yinin labo za da kunya yidori danama ai dan yi can jihadi intinye lara nyabin shakam wai kana nyemmi wi dolo to anya lara garo wa hifzu furujihinna la ne le paba kan manki gu yi farji bi ma'ana yi sunna injina ne shalkana azanti yake no banan halasi da dina azanti so pala idanu to go yele azil aya tamna uma tamanni ayoma de mondela kor wala kor fin ya den yaran so kam na mabisha nyi bona agba madme fin yi kor embala atallahu insanan ghayrak wa zalika anna sa'adata al-insani ala thalathati aqsam shay ba mun yadne bin sharan tale nyala nin sarzo sun zahada nyala da bata sa'adatun nafsaniya ne sa'ada zo sun chalbene karnyala wanya fulfo na dinin nyale kazaka kamar misali wainan kasi no sun ka darka usai wal ilm wa mal bansam na'am wal ma'arif na kama wato halarafun ko to mina wani kimiyatun dinan yada ainihin tila wa kayfiyya dinan yada ainihin bom dol social barliha wal iffa dinan ya ainihin wato kanin salbawo ma wa shaja'a kawar dablam tam kamzaha والكرم دائما كومالبتني انترنبا كل هذه أهداف تتعلق بنفس الإنسان وين كلام شاما زها دزانيا لا حالشنا عندنا نتمنى نتشكو يكو بون كركنا تنيا دان آدم أما دبلا وسوا ما ويأتي يكو ينتبهني وسوهم برا ويتماندا وسوما ينجي وكذا منها بدني ننسرزو سونا بهراي دنيلا بدني ونن بنابون كصحة كمان ألافي وطول العمر ومل ألافي ما كان لما يوم واتو يوم بابو ناونت يوم بابو كبات ألافي ما يتعلق ببطن الإنسان بين شعب بينكم من كمان دن بنا تعليقي نزانشان ننسال نبنا بوني وخارجيين sai wasu su shirin yi samban da dami ka kasratul aulad kaman bihi pam da ma an to bihi ma ka bude ga halle to su ko ne a samban da ma kakkal bihi ma pa ne a da ma ji son zo man tara to wani ya abiya mun ya dahiliyin ka bi da wannan ko min labe hariji na والمال نبني والأزكاء نزونما والإخوان نما به والذكر الحسن
ka tam kan za ka fara wa mahabbatun nas kan bi yura li shas ila ghair zadun ma da zabila sa'adatul kharijiyya fa idha nazara al-insanu ila insanin tawaffara inda wa azil ashiya nin sare kullu wacce wanya karmi haran wa za hatan karshe ma zakar zahabin wa walaysa indahu shay'un minha ko ka tin ya kan ka ban shara fone imma an yatamanna an ya ko fili kwarshen adin ye kwarfin yidane dan bo ma indahu aw ma inda al-insan kai la ba ma can inna la bi kulli shay'in alim ko yana wula was'alullah min fadlihi da zo cire ai kun ya kama bin yabin sha yin baki yin da yan camna wan sana camta suna wantale was'alullah min fadlihi inna allaha ba mu ya kada man dumanna wannan tamna ya kana bikum alima wanyaran wato bangdan yo zancan ya halafo ne bismillah ولكل جعلنا موالي مما ترك والدان وأقربون والذين أكدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيد. التكبير. نعم ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان. نعم ولكل فما من دوما سنسوني بيبدب من بيبون بسنسوني بزما كامبون زليبا جعلنا تبنزان مواليا زما شبيان ببوني فوي كايتنا جنان برغلي دبلا بينا كمان دي بوني يدي شالم باي wankima da tumi kaman kwamiti shalbena banin gulu ne ma yibu gulle yimbu yuno ko zan wa ATM DP bankin ta kul zara an kul ndargar yira an kul darya do o kul kariba na ATM ma da be pulo yi pan ATM ma ne be yin ko ya bank ma ka ba block account ma arwana kama wakale wa so zan cha ko en chanta daraka ya ka fu hanyina wala labata ma wa manshiya suri ko anya ko fille lamna wala kullun ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wala aqrabun dubana annatana ne ce ka bana mai fika ce ban shawo da kuma mabima pule mu kamza haka ne kanyala al aqrab lahum min al mal ko min mal bune kace to mawaliya kwamiti shabanyan gulma bibiya ne wallazina aqadat aymanukum nimbo shaba khulafa'ukum allazina akhadtumuhum fil jahiliyya ala an-nusrati wal is nimbo shaba yanda ko alkawr ne bana tumki na be jahiliyya pun yayin makkanama fa'atuhum nasibahum bayan man kitaba banasibin yashar min almirasi zancan ainihin wato tallon fune bi ma'ana zancan falma fune wahuwa don min ya asudus inna allaha kana ala kulli shayin shahida da na waje shahara zancan bai sha kan fune arrijal qawwamuna ala nisa'i arrijal ta zan nima ne kan laude diwan washe tunda rijal qawwamun ala nisa da malaka wa'il shan da yala pa hakinin ya shere doba hakinin ya shere pa ma wula ko yambe doba yana do ma wula ko yambe pa ma yi to tiri chere biane ka ta sakko da zona ina di ba ti pire ti ben chan shere diwan metam ne pai to tiri zan ti diwan ma afan paya na wannan son jazakallahu khairan jazita khairan وقفيت شرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله